Shi aure yana da amfani ta fuskar lafiyar dan adam. Da wanda ya aure da wanda bai aure ba lafiyar su ba daya take ba. Kai dungushe da dungudu banda wannan bincike na likitocin yau da gobe ya tabbatar da cewa tsawon rai ma masu aure sun fi gwagware. Tsawon rai. Saboda me? Saboda shi mutumin da bai da aure akwai abubuwan da jikinsa yake bukata wanda wasu sinadarai ne a jikin mace zai same su. Ita ma matar akwai wasu sinadarai da Allah subhanahu wa ta'ala yayi a jikinta tana bukatar su kuma daga jikin namiji za ta same su. Za ku yadda da ni cewa akwai cututtukan da yawa da in suka kama namiji ko mace ba sa warkewa sai ta hanyar aure. Yanzu wannan ciwon mara duk macen da take shan wahalar ciwon mara wajen al'ada ba ta da aure ta yi aure ku gani. In bai tafi duka ba sai ya ragu sosai. To ga abin da kowa ya san shi a fili kurajen balaga pimples. Duk wahalar da za ka yi ta musu aikin banza ne da an yi aure kwana biyu sai ka neme su ka rasa. Duk kowa ya san irin wannan. Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Ibn Nabawi da ya zo magana a kan masalih na aure ya yi ta ambaton irin waɗannan abubuwa. Ya ce na daga cikin abin da ke kashe jikin ɗan adam rugu-rugu ya lalata shi shine mani ya taru a jikinka kuma babu yadda za ka yi ka fitar da shi ta hanyar auratayya. To wannan yana kashe jikin ɗan adam ƙwarai da gaske. Kamar ba haya ne kake riƙe shi shi ma zai lalata jikinka. Kamar fitsari ne ka ji ka ƙi. Wanda kowa yana jin yadda likitoci suke faɗa yawancin cutar ƙoda da take addaban mutane yanzu da ciwon hanta da kaza rike waɗannan fadalat ɗin ne ka ji fitsari ka kika tashi ka je ka yi to ƙodar ka zaka yi affecting ƙodar ka zaka yi affecting ɗin abin nan hantar ka to da haka shi kansa mani shi ma yana da illoli da cututtuka da yake haifarwa a jikin ɗan adam matukar baya samun mafita irin wacce Allah subhanahu wataala ya tsara masa. Yana daga cikin amfanin aure mai aure namiji ko mace ayyukan alheri da hanyoyin samun lada kusa suke gare shi amma da sharadin shi ma in yayi ne in ya dauki auren a matsayin ibada sannan kuma ya dora shi a sikeli irin na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim yana gaya wa Sa'ad dan Abi Waqqas fa innaka lan tunfiq nafaqa tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'aluhu fi imra'atika. Manzo Allah ya ce da Sa'ad dan Abi Waqqas ka sani duk silai biyar ko taro ko kabo ko sisi da zaka kashe daga dukiyar da Allah ya baka Allah zai baka lada amma in kai dan Allah tabtaghi biha wajha Allah. Sai manzo Allah ya kawo masa misali na kusa-kusa sai ya ce hatta ma taj'aluhu fi imra'atika kai har lomar da kake sa a bakin matarka lada ce. Matarka ta ci ma to lada ne, ta sha ma kunu lada ne, ta sha ma shayi lada ne, ka sani ko baka sani ba kai dai kawai kudirce sadaka shikenan kana nan ko baka nan duk abin da tayi a gidan sadaka ce. Ta ɗebi ruwa tayi wanka ladan sadaka, ta sha ladan sadaka, an gane ko? Ta yi ɗan malele ta cinye ma yaji da manja sadaka, baka yi asara ba. Kaga wannan da ire-iren su hanya ce wacce mutum zai tara lada mai yawa ba tare da ya sani ba. Ga wata garabasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mai gida da zai tashi da daddare dan yayi sallah raka'a biyu ya tashi matarsa in bata tashi ba ya dan tabo ruwa mai sanyi ya shafa mata ido shafawa irin ta soyayya. Haka ba wata mata da za ta tashi da daddare da nufin ta yi sallah raka'a biyu ta tashi mai gidanta in bai tashi ba ta dan tabo ruwa mai sanyi ta shafa masa ido irin shafawar soyayya. Matukar suka yi wa junansu haka suka tashi suka yi sallah raka'a biyu rakkin rak. Manzo Allah yake sai an rubuta su minan dhakirina Allah kathiran wa dhakirat. Taki Allah zai ce ku rubuta su cikin masu ambaton Allah da yawa maza shi namijin ita kuma cikin masu ambaton Allah da yawa mata ita matar. Gwauro ina ya ga wannan. Wata miyar sai a makota. Sadaka shi aure akwai ladaddaki akwai garabasa ta duniya garabasa ta lahira garabasa ta lafiya garabasa ta addini da sauransu.